Abdul Miami on the beat. Shugabana abban fadima annabi kai ne mafita a gona ni kai ɗaya na rike na tabbata ban yi kuskure ba. Shugabana abban fadima annabi kai ne mafita a gona ni kai ɗaya na rike na tabbata ban yi kuskure ba. Tabaraka zalla sarki na sa dukkanin lamarana, baiwa ta yabo nake so ka karan inyo bai cikana. Zanyo baitin yabo a gurin sama aiki dan amira, Allahu ka sa na kammala waƙar ban yi kuskure ba. Shugabana abban fadima annabi kai ne mafita a gona ni kai ɗaya na rike na tambata ban yi kuskure ba. Dubin tsira ya Allah kanin kafin Muhammadu babba, shugaban da shi dai ka zaɓa na tabbata tamkawa kamai ba. A sa'alaye da sahabbai nasa ba zan bari ba, domin sun yi hidimtawa a gurin Muhammadu babba. Shugabana abban fadima annabi kai ne mafita a gona ni kai ɗaya na rike na tambata ban yi kuskure ba. Shehu ne ba zan wuce ba waƙar zan sanya ku sosai, jana ta jaɗa jilani har barhama kaulahi sai. Yeho malam Rabi'u na garin Fegi gaishe ka sosai, agunka muke taɗi ba yau ma gashi muna ta karɓa, godiya gare ka sosai. Assalamu alaikum ya shugaban duniya abba ganana, to gana a yau mana sake zuwa da tarin kukunana. Lamunin ka nike faɗa shugaba na kace mini zo ka zauna, in kama zubo yabo gunka mai girma Muhammadu babba. Shugabana abban fadima annabi kai ne mafita a gona ni kai ɗaya na rike na tambata ban yi kuskure ba. Asali na cika da girma domin ka akan yi duniya ka, to ba dan kai ba manzan mu da duniya ta tashi karkaf. Gani fa a baya yadda Allah ya kife wasu al'ummar ke, amma mu kai ka cece mu domin jinin ka fa bai zubo ba. Shugabana abban fadima annabi kai ne mafita a gona ni kai ɗaya na rike na tambata ban yi kuskure ba. Ya baban Ibrahim da Alkasim Muhammadu kenan, shugaba albarkacin ka muke ci a faɗin duniyar nan, domin kai ne ka je har fadar Allah kuma sannan kuka gana kai da shi hijabi ko ɗaya fa ba amma ba. Muhammadu kenan. Kake mazo an goga Khadija nana, roƙon da nake a kullum ka karɓa mun duka baitukana. Na san ina samu yardar ka na tsere duka makiyana, ya kairar alami na yaban ka nake ba zan bari ba. Shugabana abban fadima annabi kai ne mafita a gona ni kai ɗaya na rike na tambata ban yi kuskure ba. Girman cikar daraja ya mai matsayi na karshe, ya jagora na duk duniya sarki marashin hasashe. Kai kowa naka ne ba ka raba ɗanye ko ko bushe, godiya a gare ka mun yi maiki ɗan gata garaba. Shugabana abban fadima annabi kai ne mafita a gona ni kai ɗaya na rike na tambata ban yi kuskure ba. Shugabana gani na zo abunka da tarin kokonana, abinda na saba yi ne agunka bukata ce ta kaina, duk abinda fa za da roƙa ilahu ya san komai a raina. Allah ka cikan bukatun da zan roƙa ya jalla rabba. Shugabana abban fadima annabi kai ne mafita a
laudar manzo nake so na je dan in cika burkana, sannan baiwar yabansa nake so a kara min a kaina. Allah tsanani fa ya yawa a tsakanin al'umma na, Allahu ka amsa dukkan bukatun nan dan ta baba. Shugabana abin jalila annabi kai ne mafita a guna, ni kai ɗaya na rike na tambata ban yi kuskure ba. Shugaba roƙo nike dan cikar matsayinka da darajarka, shugaba don wanda yayi ka yayi ma baiwa ba iyaka, shugaba don sayyidi Abubakar da Aliyu jini a gunka, shugaba don sayyidi Usman da Umar jarumanka, shugaba don shehu nan da sun ka hidimtawa gare ka, shugaba don sayyada Fatima da ta zamsokar jikinka, shugaba don Jibrilu da ya zama dan aike a gunka, shugaba don darajar sunayen da Rabbi ya yi a gunka, shugaba domin sahabban da kai yaƙi na Badar da kanka, shugaba na dan dukan matsayin da Bilal ya zama a gunka, shugaba domin iyalan gidanka da dukkan al'ummarka. Kasar Najeriya na buƙatar tallafi a gurinka, ka har haɗa kawunan mu ka samu mu zauna lafiya lau domin jallaraba. Tamadnan zan takaita a waƙar ba don gajiyawa, sai dan baiwa ta waƙar aguna ta yi kaɗan kuduwa. Allahu ka ƙara ninkin fasaha ba wai yar kaɗan ba, Bakar SPG ne godiya na yau ga dukan masoya. Shugabana abban Fadima annabi kai ne mafita a guna, ni kai ɗaya na rike na tabbata ban yi kuskure ba.